marka a radini ina tsoron sanyi. Ni fa Allah ba za na dinga jure kazanta ba, yanzu kwanan ka bakwai jikin ka bai san soso ba. Ba gidanmu kawai ne ake irin sanyin nan ba, kullu yaumin in dai na ce ka tashi ka yo wanka sai ka ce min wai kai ba za ka jure sanyi ba. Na fahimci kina so ki mai da ni sha ma, muguwar banza mai rashin zuwa da kafar dama. Sai ina bacci na safe sai ki ta damuna, wai in yi wanka shin jikin ki ne ko nawa? Ki harkar ki marka Allah kin ji ki fitatawa. Amma na yau kwanan ka cin bakwai baka wanka, in na ma magana sai ka ce da ni na dame ka. Kuma ganan yara kanana ma sun yi wanka, magidanci ya kamar kawai yana tsoron sanyi. Kai abun kunya dai a rado gashi ina kallo. Ki fa kyale ni saboda karbatun nan yayi nisa, kin fa sanni kwararre nake wajen daukar fansa. Na ji ban san wankan ki je kike mai san wanka, ko me ki faɗa amma na ki tsaftace kalmomi ko da wasa kada in ji kin kirawo ni kazami. Ko in furta hakan ko in bar shi dai sunan. Kaji kunya wallahi kalli wai shi babanan. Kulfa marka wallahi kar jikin ki yayo tsami. Ai ba faɗa nai ba bare ka ce da ni na ce kai, dan kazanta kam ita ce ba zan boye dai ba. To ki shelanta dan hazo a ce ba na wanka, na ga sai daga harshe kike domin aji a makota. Ko ki sa hoto na ki je ki lika shi a bango, wata kilma ke ce su kumbiya babban kifi. Yadda dai na ga kin damu wai da dole na yo wanka.